Alhaji Badamasi, a cikin lemuka wani lemu ne ya fi daɗi? A duk ayarin abin sha, kama daga lemun kwalba, lamurje, har ya zuwa ga burkutu. Babu abu mai zaƙi, mai garɗi, mai daɗi kamar fura da nono. Alhaji Badamasi, a cikin lemukan da kake zanowa, na ji ka ce har da burkutu. Shin ka taɓa shan burkutu ne? Na taɓa sha, ba kan saurayina ba. Ban gane ba a sa ranka ba. Ƙwarai kuwa. To kaman ƙoƙo nawa ka taɓa sha? Ƙoƙo 5. Ƙoƙo 5 kuma ba a sa ranka ba? To nawa ne ƙoƙon? Abin ba bai fi iya wannan ba fa. Kuma har ka shanye guda 5 wannan ƙwaryan? Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne tunda ba a sa ranka ka sha ba.